Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri na daga kasuwanni. Shiri ne da muke ɗauko muku, muke shiga kasuwanni daban-daban don naɗo muku irin sana'o'i da kuma kasuwancin da suke waɗannan kasuwanni. Yau Allah cikin ikon sa ga mu a Fanteka inda muke layi 'yan katako, inda ake yin katakon gaba ɗaya. Za mu tattauna da masu ruwa da tsaki akan wannan sana'a, yadda za su nuna mana yadda ba ake sana'ar katakon kafin a shigo da shi cikin kasuwa. Yau ga mu tare da Sharif Hassan Usmaniya. Sharif Hassan Usmaniya shine bakonmu na yau insha Allah. Malam Sharif, kana da wani matsayi a kasuwan nan? Ni ne alƙalin kungiya na wannan kasuwa ta Fanteka, layin Alhaji Sani dan Talatu. Na dai san katakan nan dole daga waje ake shigowa da su, ina nufin daga wani wuri ba nan ake yi ba, dan bishiyoyi ake yankewa. Kamar wasu irin bishiyoyi ne ake yin katakai da su? Ana yin akwai na ashwani, akwai marke, akwai afara, akwai akwai afara, akwai su marke, akwai su dorawa da dai sauransu, akwai su malaina, akwai su omo, duk dai suna da yawa gaskiya. Kamar rimi ana yi da akwai su rimi, su ne akan yi su falanki da shi da sauransu, duk akwai su. To kamar waɗannan bishiyoyi da kake magana nan dai garin Kaduna, bana tunanin duka akwai su, koko akwai? Ba duka bane akwai. Kaduna an fi samun jan katako, wuraren su Birnin Gwari, sunan hanyar mina-mina din nan ana ɗan samun irin wannan. Amma rabin katakon da muke kawowa nan rabi daga ƙasar Yarbawa ne. Sai kuma kwanan nan akwai wani ɗan Taraba, ga wani can ka iya gan shi wannan mai faɗi-faɗin nan manya-manyan nan, daga Taraba wannan ake kawo su. Kwanan nan aka fara samun irin su, amma da ba ma ɗaukowa daga can saboda nisan wurin. Amma yanzu da yake abin ya fara ja baya, su can wuraren wajejen kudu, to shine muka fuskanta can ana samu, ana ɗan kawo irin wayannan. To za mu iya gani ko har wajen inyamurai kukan leƙa domin katakon? Har wajen inyamurai ana leƙa, amma ba cika leƙa can ba gaskiya, domin yanayin katakon su da ke can ba irin wanda muke bukata ba ne mu yi abin da muke bukata da shi anan. Domin mostly katakon da muke bukata nan na rufi ne da kuma yin furniture din nan, shi ne muke da su a nan. To ina jin ƙarar inji a nan, shi kuma me amfani shi? Shi injin shi ake amfani da shi a rarraba katakon yadda mutum yake bukata. In ana raba shi 2x6, 2x4, 2x3 da 2x2, shine za ka ga an yi wata sa'in za ka ga an yi rafta da shi. Shi raftan da ake yi da shi shine na 2x6 da 2x4. Shi kuma polymer da za ka ga ya tsatsaga tsakiyar nan shine 2x3. Don ka shiga kuma cikin ɗaki za ka ga an yi wani 'yan ƙanana wanda ake cewa nogin, to shi kuma wannan da 2x2 ake yi shi, ko da afara, ko da akwamari, ko da fari, kororo, duk ana iya yi da shi wannan. To na ga motoci tun daga can yadda na ɗauko zuwa nan kamar suna sauke kaya ne, an ɗibo daga wani wuri ne? Daga wani wuri aka kawo, akwai Ondo, akwai Ibadan, akwai Ogun State, duk suna kawo mana katakon insha Allah. Sannan akwai nan wuraren Kogi State, kuma duk ana samu, ana kawo. Kamar wannan da nake gaya maka, wannan manya-manyan da kake gani daga Taraba ake kawo shi. To ko kuma daga nan kuna kaiwa wani wuri, ko iyakan shi da ke nan? Iyakan shi nan, amma in aka tashi siya, wani na iya zo daga Kano ma ya zo nan ya siya, wani daga Zaria, wani daga Funtuwa, wani kai har Sokoto. In ka samu supply za ka iya ka siya, sai ka je ka kai su. Kaga kasuwan kamar babba ce a kimance, kana gani za a samu mutane nawa masu aiki a wannan? Ai gaskiya a kimance za a samu mutum kusan 5,000 a nan insha Allah. A wannan kasuwa? A wannan kasuwa, domin banda wannan wurin akwai wurin da ake kira 'yan tinkan, akwai wurin da ake kira 'yan welda, duk dai ga sun da 'yan aluminium, duk suna nan, kuma duk a cikin ƙwaryar kasuwan Fanteka su. Kaga alhamdulillah, in dai sana'a mutum yake nema, bai kamata ba a ce mutum ya rasa sana'a yi, ko da kamar ni yanzu na yi karatu sosai, na gama Kaduna Poli, na yi har HND na gama, sannan kuma na je na NYC na dawo, na fara aiki da babanmu na bari, sannan kuma na zo na kama nima ta sana'a. To na ji ka ce ka fara aiki da babanka kafin sannan ka zo ka bari, ma'ana sana'ar ba haye ba ce gado? To
ka san ita sana'a tana da wani abu ko kayi haye ko kayi gado akwai wanda suka gada a nan akwai kuma wanda kawai Allah ya sa hanyar ta cin abinci suka shigo kuma Allah ya tarba mana kuma gashi muna ciki a nan. Kamar shekara nawa kai a cikin wannan sana'a? Yanzu shekara na kusan 15 da farawa insha Allah. To kamar wannan sana'a zai yiwu mutum ya dogara da ita ba tare da ya hada da wata sana'a ba? To ita maganar dogaro da sana'a ya danganta da yadda Allah ya buɗa maka. Wata sa'in zaka ga wani baya da iya dole ita kawai sa a gaba don da yawa akwai wanda gaskiya ita kadai suka sa a gaba amma kamar ni ba ita kadai na sa a gaba ba akwai abubuwan da yake dan tabawa a waje wanda ba sai na fito na furta ban sha Allah. To yanzu kamar wani irin kira zaka yi ma matasa waɗanda suka gama karatu suna gani ba za su kama sana'a ba? To sai dai mu ce musu watakila ba su gane ba ne gaskiya amma duk mutumin da ya gane ba karatu kai ba ko kai karatu ko bai karatu ba ita dai sana'a abin da take bukata ka samu abin da zaka dogara da kanka kuma insha Allah in dai fante ka ce dan leburorin da kake gani masu shafe-shafen wannan kusan duk ba masu karatu bane yara ne wanda in suka zo za a musu interview waye wani naka da zaka za a dauke ka sai ka ga yaro a kullun zai iya tashi da 2,000 3,000 tafi in ko a 2,000 kana samu ko 2,000 akalla dai ka samu abin da zaka ci abinci da sauransu to ban ga dalili da za a ce wai yaro ma sai ka bashi wani sakon shawara ya je nemi sana'a insha Allah in dai ka zo nan insha Allah za su na san babu wata sana'a da bata da kalubale na'am babu sana'a da bata da kalubale ko akwai kalubale a wannan sana'a ta katako to baka sana'a da kalubale ita ce wato kamar yanzu zaka ga yau farashin abu kaza amma zuwa gobe zaka ga ya canza zaka ga yau misali kamar motocin da suke kawo mana kayayyakin nan za ka ga ciwon kuɗin gas ya ƙaru sannan wata sa'in kuma lokacin ruwa za ka ga ruwa yana hana a shiga inda ake ɗauko katakon a kawo to sai ya jawo ba kayan kwata-kwata ko kuma ma ka ga ma dai abin yana neman ma ya yanke gabaki ɗaya sai a zo farashi ya ƙaru da sauransu amma an ba ka ba ni ban ga dai wani kalubale cancan da muke fuskanta ba ko akwai wasu kiraye-kiraye da za ka yi ma gwamnati? To kira da gwamnati dama bai wuce wannan abin da na fara faɗa maka ba na maganin harkar gas kowa yana buƙatar sauki a rayuwar shi kowa yana buƙatar ga in ya zo siyan kaya samu sauki inda yanda za a sassauta wa mutane maganan abin nan kuma amma kalubale ɗaya gida na manta ban faɗa ba shine maganar wutar lantarki da ba mu da ita kaga dai wannan kamar mini industry ne nan kuma za ka ga injinan da ke gani kusan duk akan janareto ake kusan za ka ga janareto bai sati 3-4 sai an zo an kwanci ko wata 2 sai an zo an kwanci to kaga kusan duk ribar da kake samu akai tana sake koma cikin janareto ne muna kira ga gwamnati balle yan nefa din nan dai misali su zo su sake duba mu su ga ya za a yi su buɗa wuta a kawo ta nan insha Allah to muna godiya ga suna malami. Assalamu alaikum warahmatullahi sunana Hashimu Aliyu na mai bindiga. Malam Hashimu an daɗe ne a wannan sana'ar ko kuwa dai wannan sana'a ta mu in ana gado ma za mu ce mun gada saboda mahaifina nan yake sannan ni ma tun ina zuwa firamare nake zuwa wurin nan tun ban ma sanya sana'ar take ba alhamdulillah gashi yanzu har mun zama wasu abu a sana'ar. To na ga kaman ba a kera komai katakon ne kawai ake yayyankawa da sauransu a nan. Ai nan ina gade a Kaduna gaba daya inda ana neman kasuwar katako babba wannan ita ta haifi sauran cibiyoyin nan katako muke sayarwa sai dai muna haɗawa da kusa da kwano da sile da sauran building materials. To kana da yara ne a karkashin ka masu koyon sana'a? Alhamdulillah gaskiya yanzu ni akalla ina da yara kamar 20 a ƙarƙashi saboda akwai injin da muke yanka katako ma'ana muke sarrafa shi a wurin kawai akwai yara sun kai guda 10 to sannan inda kuma muke sauke katakon saboda harkar katako ba harkar rago ba ne sai mai fikira kuma sai kana amfani da ƙarfi dan ba wai harka bace da zaka zo ka zauna ka ci a banza yawa to dole sai muna buƙatar yara wanda za su taimaka mana aƙalla rumfunan kuma akwai yara za su kai 10 masu kula da kayan da sauran saboda na gaya ma muna haɗawa da building material yawa. To yanzu katakon nan da na ga an kawo su kuna fitar da su zuwa sassa daban-daban ne na ƙasar nan?
ko ina don gaskiya ba zan manta ba akwai wani kwastoma na amini na ya taɓa siyan katako mun kai shi ma birnin Kebbi. To kaga kuwa birnin Kebbi ina ga a nan wuraren ai daga shi sai boda. To inda dai ba inda dai in aka sai katako a Najeriya ba za mu kai gaskiya. Ko ina muna kai. To ko kana da wani kalubale da kake kallo na sana'a da kai ka taba gani a rayuwarka? Kalubalen mu shine ka san duk inda ka kai baka kai ba inda gwamnati bata tallafa ma ba. Muna buƙatar gwamnati da ta shigo ta ƙara mana ƙarfi ta tallafa mana saboda yaran da suke ƙarƙashin ka idan ba kana da masu wa'inda za su tallafa ma ba ku haɗa a haɗa ƙarfi da ƙarfe sai ka ga abin ba zai yiwu ba. To muna roƙon gwamnati da masu hannu da shuni in za su tunda yanzu lokaci ne na siyasa duk da dai mu ba 'yan siyasa bane amma ai muna goyon bayan siyasa saboda ita take kawo ci gaba. To muna so gwamnati da ta tallafa mana mu haɗa ƙarfi a tashi saboda alhamdulillah wannan kasuwa tamu kasuwa ce ta alfahari saboda duk wasu yara da kake gani na nan area a nan kasuwa sannan duk waɗanda suka zo ba ma kyamansu muna kawo su mu haɗa su zama mutane saboda muna da discipline muna da duk dai abin da zai kawo fitina ba ma neman shi muna da shugabanni wanda za su kula da abubuwa. To yanzu kamar matasa da kan gama karatu su zaman su a gida bayan ga sana'o'i kala daban-daban musamman ma wurin ku ko akwai wata kira da za ka yi masu? To muna kiran matasa 'yan uwanmu banda ma matasa har da yara da manya muna kiransu da su lura su zo ba wai in mutum ya karatu yanzu wannan yayan na wa digiri gare amma gashi a nan gashi ya zama babban mutum ko ba gaskiya ba to ko digiri kai ko master gare ka muna buƙatar ka zo akwai abin da za mu koya ma kuma in Allah yadda za ka fahimta kuma za ka taimaki wasu ma don yanzu haka akwai yaron da mahaifiyarsa ta kawo min shi kullum sai ta kira ni in ce mata ya zo an nake ce mata yana je taimakon ki ko take cewa to a dai mai nasiha ya dinga taimakon ta to mu muna buƙatar ma irin wa'annan. To mun gode Allah ya saka da to jama'a masu kallon mu duka nan za mu dakata a madadin su bakin namu na yau ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wataala ya sada mu da ku a shiri na gaba tare da bako na gaba mu zama lafiya.